Shararre Fasiwan aka fi sanin da Kanda, auta ya miji bai wannan ke taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban. Dan waka kasance ba kuma abocin bibiyar channel din sau da kamar shadin bidiyon musamman zuwa group din kana watsa da na fido makan na zai tabbatar da cewa kana bibiyar channel din kuma kana bibiyar dukkan wasu fasiyan aika. Duba da muke kawo muku dukkan wasu fitattun aika a cikin wannan channel din so da ku yi mana sharing din bidiyon musamman zuwa group din ku na watsa da na fido domin ku tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wanda muke kawo muku kuma wanda kuke jin su kuma kuke matukar jin daɗin su. Fatan za ku yi mana sharing bidiyon musamman zuwa group din ku na watsa da na fido. Kuma kan nake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika. Idan muna ƙara muku guda mana fata ku kasance da mu a wani sabon bidiyon kuma a cikin channel din. Kuma kan nake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. To dai mun gode sosai da ziyartar mu da kai a cikin channel din. Muna fata ku kasance da mu a wani sabon bidiyon kuma a cikin wani sabon bidiyon a cikin channel din. Muna ƙara muku godiya matuƙa. Shararre Fasiwan aka fi sanin da Kanda, auta ya miji bai wannan ke taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban. Dan waka kasance ba kuma abocin bibiyar channel din sau da kamar shadin bidiyon musamman zuwa group din kana watsa da na fido makan na zai tabbatar da cewa kana bibiyar channel din kuma kana bibiyar dukkan wasu fasiyan aika. Duba da muke kawo muku dukkan wasu fitattun aika a cikin wannan channel din so da ku yi mana sharing din bidiyon musamman zuwa group din ku na watsa da na fido domin ku tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wanda muke kawo muku kuma wanda kuke jin su kuma kuke matukar jin daɗin su. Fatan za ku yi mana sharing bidiyon musamman zuwa group din ku na watsa da na fido. Kuma kan nake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika. Idan muna ƙara muku guda mana fata ku kasance da mu a wani sabon bidiyon kuma a cikin channel din. Kuma kan nake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. To dai mun gode sosai da ziyartar mu da kai a cikin channel din. Muna fata ku kasance da mu a wani sabon bidiyon kuma a cikin wani sabon bidiyon a cikin channel din. Muna ƙara muku godiya matuƙa. Shararre Fasiwan aka fi sanin da Kanda, auta ya miji bai wannan ke taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban. Dan waka kasance ba kuma abocin bibiyar channel din sau da kamar shadin bidiyon musamman zuwa group din kana watsa da na fido makan na zai tabbatar da cewa kana bibiyar channel din kuma kana bibiyar dukkan wasu fasiyan aika. Duba da muke kawo muku dukkan wasu fitattun aika a cikin wannan channel din so da ku yi mana sharing din bidiyon musamman zuwa group din ku na watsa da na fido domin ku tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wanda muke kawo muku kuma wanda kuke jin su kuma kuke matukar jin daɗin su. Fatan za ku yi mana sharing bidiyon musamman zuwa group din ku na watsa da na fido. Kuma kan nake ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika. Idan muna ƙara muku guda mana fata ku kasance da mu a wani sabon bidiyon kuma a cikin channel din. Kuma kan nake ƙara tabbatar